fara? To jama'a barkanmu da ya gajiya, ya kokari, ya lokaci. So how you doing all? It's still the episode man on the mission series, episode 17. Jama'a taken wannan wato jawabin ga da za mu yi yau shine ashe talaka mugu ne, muna da dalilai akan haka. Ba wai haka za mu bijiro da shi ba, mun yi bincike kuma in ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka ɗauka, ka sani dai shi ma talaka yana da kaso a cikin ɓata ƙasa. So ni ne naku Right Comrade Hanafi Sa'idu, kamar yadda dai kuka sani, muga kun yi babban baƙo a wannan tattaunan ga za mu yi. Sunana Sanusi Garba Faiko, abokin tafiyan Right Comrade Hanafi. Ka gane duk ka rabu da su, saki da shi ka yi magana. Ka rabu da su. So abin da ya sa muka ce ashe talaka mugu ne kuma ya taka rawan gani akan ɓata wannan ƙasan, za mu kawo muku instance ne nan kusa gare ku. Ko ka gane ba? Ina ranar da za mu tafi bidda da muka haɗu a tasha. Ranar Wednesday kenan ba. Me za ka yi tuno abin da ya faru? Ka tuna ranar nan da muka haɗu, kuɗin mota na ta escalating cikin minti 10. Kuɗin mota ya zama 4,000, daga 2,000, 2,500, 4,000. In ka tuna mun je shiga ma wani mota an ce 3,000, mun shiga bayan mun shiga aka ce 3,500. To yanzu don Allah gwamnati ke haka? Gwamnati ke haka? Man ne ya karu a cikin shots. A cikin minti 5 za a gaya mana cewa mai ya karu? To muna da taka rawan gani akan ɓata wannan ƙasa. Talaka ka gyara ɗabi'anka. Allah zai taimake mu. Kuma ga yi nan ma rashin bin doka na ɗaya daga ciki. Sosai kuwa. Ina harkan palliative da aka turo wai a raba ma al'umma, sai ga talaka guda ɗaya an bashi, sai sa da zaran talaka ya taɓaɓatu, da zaran an bashi opportunity guda kawai za ka gane ko shi waye. So za mu yi amfani da wannan daman, mu ba wai mun zo mu abin, amma kalamai muke fitarwa domin ka zauna ka yi nazari. Wannan project da muka ɗauka, project psychological emancipation, aka ce psychological emancipation, kawo haske a cikin kai, revolution, ka canza wannan tunanin na ƙauyancin nan, ka cire shi na mugunta yawwa, da kuma value orientation. Abin nan value orientation ya ma za mu kawo shi a Hausance ma? Kamar kafin jin Hausa. Ta kuma da so kamar yadda kuka sani, wannan abokin tafiya ne. In Allah da muna da tunani iri ɗaya, duka wannan team namu Allah da mun zo ne mu yi impacting, mu yi inspiring matasa, mu yi impacting jihar Niger. Nigeria namu ne, kuma in Allah da sai mun taka rawan gani cewa Nigeria ta gyaru. Insha Allah.